Najeriya mu fito mu PDP da gyara kasa ta. In an ce mai ra'ayi ka ta shan ko kwaɗan kare ko yaushe talaka yake kwanan yunwa cikin rere ya za a yi ya samu rabansa a bar cuta a bari mai tilas ne mu ɗauyinuwar laima domin a gyara kasa ta. Yan Najeriya mu fito mu PDP da gyara kasa ta. Masauraro assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shiri na musamman. Kamar yadda sanarwa ta gabata, shiri ne da za mu gabatar da ɗan jam'iyyar PDP tsagin Malam Aminu Ibrahim Ringim, Haruna Sha'ibu Ɗanzomo, musamman kan abubuwan da suka biyo bayan watsi da ƙararsu wadda wata kotu ta yi wadda suka shigar da nufin cewar a hana jam'iyyar gudanar da zaben shugabannin jam'iyyar na jiha a nan jihar Jigawa. Kotu a ranar 8 ga watan Janairun nan da muke ciki ta yi watsi da wannan kara, wanda dalilin haka ne ita jam'iyyar PDP a nan jihar Jigawa ta gabatar da zaben shugabannin jihar a ranar 10 ga wata, ranar Lahadin da ta gabata, wanda aka rantsar da su kuma a wannan rana. Honorable Babandi Ibrahim Gumel shine wanda aka zaba a matsayin shugaban jam'iyyar yanzu haka a jiha, kuma ya kama aiki tun wannan rana ta Lahadi. Yanzu haka muna tare da Haruna Sha'ibu Ɗanzomo a ɗakinmu na watsa shirye-shirye, kuma za mu ji menene yake tafi da shi cikin shirin, musamman kan wannan turka-turka da ake ciki ta watsi da ƙararsu da aka yi da kuma ɗaukaka ƙara da suka yi kan ganin cewar su ne dai akan daidai game da wannan tafiya ta jam'iyyar PDP. Haruna Sha'ibu Ɗanzomo, muna maka barka da kasancewa da mu a cikin shirin. Masu sauraro assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To bari mu fara da farko, an gudanar da zaben shugabannin jam'iyyar PDP a nan jihar Jigawa, kuma har an rantsar da su sun fara aiki. Wannan zaɓe ya biyo bayan watsi da ƙarar ku da aka yi wadda kuka shigar, kuna ganin cewa bai kamata a yi zaben ba saboda akwai wani abu wanda ba a bi na daidai ba. Yanzu ku a wani hali kuke ciki? To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Haruna Sha'ibu Ɗanzomo, ɗan jam'iyyar PDP na hakika kuma tantagariya. Kuma dangane da abin da ya shafi wannan zaɓe, gaskiya zan ce ni ba na ma kallonsa a matsayin zaɓe, domin ya safa wa ƙa'idoji da dokoki na jam'iyyar PDP ta ƙasa gabaki ɗaya. Dalili kuwa anan shine mu abin da muka sani a uwar jam'iyyar PDP da tsarin dokokinta gabaki ɗaya na Najeriya da constitution da guideline na zaɓuɓɓuka da ta bada ya ɗori ne akan cewa ya zama wajibi a yi zaɓen mazaɓu, sannan a yi na ƙananan hukumomi, sannan a yi na jiha. Dalili kuwa shine mutane 'yan jam'iyyar PDP waɗanda suke da katin jam'iyya sunan sai ka cikin rijista, su ne suke hawa layi su zaɓi shugabannin jam'iyya na mazaɓu. Waɗannan shugabannin na mazaɓu da aka zaɓa su ne suke hawa layi su kaɗa ƙuri'a su zaɓi shugabannin ƙananan hukumomi, sannan da shugabannin ƙananan hukumomi da na mazaɓu suke haɗuwa su zaɓi shugabanni na jiha. Wannan shine tsarin jam'iyyar PDP, shine dokarta, shine hukuncin da constitution ɗin ta yi. Idan an samu wani abu saɓanin wannan, sunan wannan abun ballagaza ko kuma dai wani abu daban ba zaɓe ba. Yanzu abin da aka yi a ranar Lahadi kana ganin kamar ya hau kan wancan tsari da kake kira da ba zaɓe ba? Ba kama bane, ya hau. To menene dalilanku? So a ranar 7 ga watan March na shekarar da ta gabata, shaidar ta 2020 cicif, wadda jam'iyyar PDP ta ƙasa ta fitar da wato zan ce timetable, zan ce ko jadawali na tsarin zaɓukan da za a yi na fitar da shugabanni da kan mazaɓu zuwa jiha-jiha, wanda kuma kowa yana gani an zo za a yi, aka sake samun canjin lokaci wanda aka ce za a yi shi ranar 17 ga wannan 16 ga wata na wannan Maris din, kuma ranar 17 ga wata cikin ikon Allah mu yayi daidai da ranar da za a yi zaɓe na cika gurbi, wato by election na garki da babura. Wannan ta sanya aka sake daga namu zuwa ranar ya kai kusan 20 da wani abu ga wata kenan. A wannan lokacin kuma muka zauna mu 'yan bangaren siyasa da kulawa, Allah yana gani, mutanen jihar Jigawa suna gani, muka zauna muka fito muka bi doka da ka'idar jam'iyya kamar yadda ta bayar, muka kira jami'an tsaro, muka kira jami'an INEC suka zo a gabansa, aka haulayi na mutane masu kati suka daga, aka irga, muna da bidiyo na kowace mazaɓa da hotuna da yadda aka ɗauka aka yi wannan zaɓe. To kuma sai su ma dai bangaren
me zan ce huriya su ma sun ce sun yi nasu wallahu a'lamu ni dai ido na bai nuna mun ba ban san ko wani ya gani ba amma dai ina a lokacin sun ce sun yi amma dai bamu haɗu a gurin ba domin ni a mazaɓata ta ɗan zomo an yi na zaɓe ne a wato collection center gunda ake da sakamakon zaɓe kuma mu anan muka haɗu muka yi zaɓukan mu amma su mu san inda suka yi ba to a wannan ranar dai a uwar jam'iyyar ta kasa uwar jam'iyyar PDP ta kasa ce take da ikon turo kwamatoci na zabe da kuma na shari'a wato panel domin su zo su gudanar da zabuka tun daga mazabu har zuwa jiha din to a wannan lokacin ma ta turo kwamati karkashin distinguished senator Isa Hamma Musau sun zo jihar Jigawa kuma an samu tangarda gaskiya domin bayan da ya zo a hedikwatar jam'iyya bangaren huriya suka ce su ga nasu sun yi zaɓuɓɓuka wanda shi kuma yake ganin ya saba wa dokar da aka ɗoro su akai domin sai sun zo a gaban sai ya kamata a yi zaɓe ya ce to shi gaskiya bai san da cewa za a yi zaɓe karfe 8 ko wani abu makamancin haka ba saboda haka muna da bidiyon da shi da kansa ya samu musauki cewa duk wanda ya yi zaɓe kafin wannan lokacin da yake magana to wannan zaben ba na jam'iyyar PDP bane ba ta san da shi ba saboda haka idan an shirya ya ce ga mu karfe 2 kowa ya je ya haulayi a kada ƙuri'a wanda a wannan lokacin mutanen bangaren huriya ba zan manta ba ni a gabana aka yi a gaban yan jihar Jigawa aka yi tsohon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Jigawa honorable Salisu Mamuda Kuit ya bude baki ce su damu da wani dokokin jam'iyya ba shugaban su shine dokar jam'iyya haka suka saba tun shekara ta 1999 haka suke ina ganin bai san an zo ana cikin karni na 21 bane wanda kowa yake da duniya take ganin abubuwan da suke faruwa so anan dai shi distinguished senator Isa Hamma Musau ya ce shi a nasa umarnin da jam'iyya ta bashi duk wanda suka yi zabe a wannan lokaci daga baya duk bai yi ba saboda haka karfe 2 a watsa a je a yi zabe wanda kuma wannan damar muka yi amfani da ita mutanen mu suna tare a gurin zabuka aka haulayi aka kirga muka yi zabukan mu kuma su ma sun ce sun yi to a ƙarshe dai an yi turka an buga kowa ya kawo ya ce yayi saboda haka a ƙarshe uwar jam'iyyar PDP kwamitin da nahinar wakin kwamiti da sauran su ne suke zama su karɓi sakamakon zaɓe ga rahoton da Isa Hamma Musau ya kai musu cewa kowa yana cewa yayi zaɓe saboda haka suka yi hukunci cewa wannan zaben babu shi an soke shi saboda haka za a sake sa wata rana daban a jam'iyyar PDP rehin jihar Jigawa ta gudanar da zaben mazabu muna nan aka sanya ranar 26 ga watan Julai na wannan shekara ta 2020 domin a sake zaɓe wanda kuma zan ce ibtila'in corona ya shigo ya hana wannan zabe din an shiga lockdown an rufe ko ina kaga babu dama ko ikon yin zabe haka dai muka taho har ta kai ta kawo wannan lamari na corona ya sauki aka sake sa ranar yin zabe 26 ga watan August wanda kuma shi ma Allah cikin ikon sa gaskiya ba a yi wannan zaben ba wannan duk yan jihar Jigawa suna raye sun gani kuma akan idan su aka yi ba abu bane da zaka zo kana ta wani zance akai to haka kawai ana zaune kwatsam sai muka ga an ce ana yin zaben kananan hukumomi za a yi zaben kananan hukumomi na a jihar Jigawa na shugabancin kananan hukumomi kenan sai muka kaddara mu a ranmu cewa mutum fa ko sama yake cizo da aka ce za a dora gini akan babu kai duk wanda baka ji da yana fatawar cewa zai ɗaure gini akan babu to wannan ya fi mahaukaci hauka wannan ta sanya muka ce to a jam'iyyar PDP ba a haka amma tunda waɗannan sun ce haka za su yi mu muna ganin so suke su rikata jam'iyyar kenan wannan ta sa muka garzaya muka shiga kotu kuma kotu ta karɓi kokenmu ta dakatar da su ta ce saboda ganin yadda muka kawo hujjoji kamar da na kawo dinnan anan kotu federal high court wadda rehin take dutse ta karɓi wannan uzuri namu ta dakatar da zaben kowa ya gani an yi zama na farko an karanta menene kukanmu alkali ya karanta kuma ya ce za a dawo zama na biyu domin su bangaren da muke kara wato uwar jam'iyya da jami'an tsaro su zo su da jami'an INEC su zo su kare kansu akan wannan fatawar to mu abin da muka kaddara gaskiya alkali za mu ci ya bakin kokarin sa amma mu a siyasance abin da muke kalla ko abin da muka tabbatar da shi shine muna so a dawo a kare kai din amma da aka dawo ba a yi batun kare kai ba kai ma a cikin narashin ɗinka na kana magana kotu ta kori karar sai kawai alkali ya karanta ya ce shi ba shi da iko na sauraron irin wannan kara domin rikici ne da ya shafi wato kamar cikin gida a jam'iyya ba shi da hurumin sauraron kara to mun jefa tambayoyi tunda mu dukkanmu masu hankali ne ke kotu ba ki da hurumin karɓar kara tun da farko aka zo aka karanta miki ke karɓa har kika dakatar da zabe har kika zo kika karanta korafi har kika bada rana ta biya dawo a kare kai dubu ki gane baki da zarafin sauraron wannan karar ba ka tunanin ko suna kokarin binkitowa su ga abubuwan suke ne to ina kai na bincike akan abin da bai haife ka ba ai babu saboda haka mu kawai abin da muka sa a ran mu dama tuntunin mun sani jagoran mu ko jagoran bangaren huriya
suna da auren zobansu da gwamnati, saboda haka gwamnati ta shiga ta yi fitin preja ga kotu an yi irin wannan aika Allah ya sani mu haka muke zargi. Ya kamata a nan gurin dudan jihar Jigawa wanda yake son goban jihar Jigawa ta yi kyau ya tsaya yayi nazari akan wannan abun. Ni tsaya dan Allah karka ce komai ina da abin da nake so na ce. Akwai wani abu da nake so ka warware dan jira in kai wannan sahun. Ai da aka yi zabe a Katsina da aka zo Shehu Shema ya tsaye da Jatau, Masare ka da Jatau, to ai kenan ƙarya ta kare, ba a ƙara ganin wani abu makamancin haɗin kai tsakanin Jatau da Masare ba. Haka ta faru a Bauchi, Kaura ya ka da MA, magana ta wuce. Duga sunan misalai, amma mu a jihar Jigawa gashi dai kana magana cewa Sule Lami tsatsai da Aminu Ringim 2015, Badar ya ka da Aminu Ringim, amma muna ganin alakar da ke tsakanin Badar da Sule Lamido abin kaman ba shi aka yar ba. Kafin mu zo wannan batu da kake yi mu dan koma baya, musamman wannan zabe da aka gudanar ranar Lahadi da ta gabata. Ka nuna cewar kusan zabe da aka yi na mazabu ma bai inganta ba, balantana a zo zaben kananan hukumomi har a zo ga jiha. Kuma duk kusan zamu iya cewa da sa hannun ita uwar jam'iyya ta kasa ake gudanar da irin waɗannan abubuwa, domin shi kansa wannan zabe da aka gudanar na shugabanni na jiha akwai wakilai ma waɗanda ita jam'iyya ta kasa ta turo domin su kula da yanayin yadda za a yi zaben. Baka ganin kenan kamar ita jam'iyya a can sama a ƙasa kenan sun karɓi wannan tsarin wanda kake ganin cewa akwai kuskure a ciki? Yawwa, shi doka da kundin tsarin mulkin jam'iyya shi ne gaba da kowa. Kamar yadda ka gani constitution ya tsara yadda za a soke Buhari in yayi laifi a matsayin shugaban ƙasa, haka constitution ya tsara yadda za ka kalubalanci duk wani shugaba duk girmansa a cikin jam'iyya idan ya saba wa doka. Ka gane, idan uwar jam'iyya ta goyi da bayan Sule Lamido can ta matsayi musu, mu dai doka ga abin da ta ce. Ko da ka je ma na ji kana ba shi wanda ake magana an zaba matsayin gwamnatin jam'iyyar irin wannan tambayar, ya kasa ba da amsa. Me ya kasa ba da amsa? Tunda ba a yi zaben mazaɓu ba a yi na ƙananan hukumomi, me ya kai a yi na jiha? Wai sai yake kawo cewa turo wakilai da uwar jam'iyya ta yi shine kamar misali hujjarsa na cewa an karɓi zaben sa na mazaɓu ko ya inganta. Wannan ne ina ganin za a iya cewa ta karɓa ita jam'iyya kenan. A'a, idan ka ta karɓi mai tukunna. Ta karɓi zaben. Ta yi da tsarin da aka bi. Wanne? A'a, zaben wanne kake magana? Idan har ya zama na cewar idan ba a yi zaben mazaɓu ba a yi zaben ƙananan hukumomi ba a yi na jiha, kuma ta turo a yi na jiha, to ta nuna cewar abin da aka yi na baya na mazaɓu da na ƙananan hukumomi ya inganta. To watan takardar da ta aiko mana, ta aika bangaren Huriya, ta aika wa hukumar zaɓe na cewa ta soke zaɓe saboda an yi farar election, to kuma ya kenan. To ana ka ganin a ina matsalar take? A'a, ai jiya ma da kai magana kai tsaye ma shugaban jam'iyyar tura uwar jam'iyyar laifi yayi, saboda ya ce su tunda sun riga sun turo kwamitocin da za su yi zaɓe kawai shikenan su suka sanya da suka, dan kamar yadda faɗa kai ce su suka san me suka haka, suka san me suka tsara ko. Kai ma yanzu can zaka tura laifin? A'a, ni ban ce ai ni yanzu ban da tabbas ko su suka turo su ma, saboda kawai da na gani ya faɗa ko so muke sai ita uwar jam'iyya din da kanta tunda ai mun dauka kara ko sai a barwa ko ta yi aikin ta. Amma ni abin da na sani, abin da yan jihar Jigawa suka sani, ba a yi zaben kananan hukumomi ba, ba a yi zaben mazabu ba, ballantana a kai ga na kananan hukumomi har a kai ga na jiha. Kuma shi ma mai magana da kai fere da hijiya bai ga ma cewa zaben sa ya inganta ba, ya ce maka dai su suka san me suka yi, su dai sun ga an turo musu wakilai domin gudanar da zabe. Amma ya tabbatar da cewa ko ina a guraben da ake da su na shugabancin jam'iyya a jihar Jigawa za a iya cewa a cike yake. Ha, da rahin doka ba, da rahin bin ka'ida ba, kai ba suna na ruwa abu da ba. In na ga dama tunda ina da bangare yanzu tsara zabe a garin mu. Ai, ba shi kenan ba ne? Jagoran ya tsara musu zabe. Sun saba wa doka. Za ta yi aikin Allah yarda. Wannan magana mu barwa alƙali tunda tana gaban sa, a barwa kuliyar ta yi aikin ta. Kuliyar ta farko da muka je, mu Allah ya sani mun yadda cewa an dauko za a dalce, amma gwamnati ta higa an yi abin da aka yi, wallahu a'lamu. Ya rage na dan APC ya gane cewa wukar da aka dauka aka yanka mu ana kokarin yanka su da ita. Akwai hadari mai karfi a ce jagoran jam'iyyar PDP da jagoran jam'iyyar APC suna abu daya. Akwai hadari mai karfin gaske. Idan haka ne, ya ilahi so ake a mai da Jigawa kan one party system, wato jam'iyya daya ko ba ma jam'iyya daya ba, mutum daya dinga zuwa komai. Baka gani ko a can sama ai akwai kyakkyawar alaka musamman tsakanin tsohon shugaba wanda ya ba shugaba Muhammadu Buhari, zaka ga ana ganawa domin a samarwa da kasa mafita. Baka ganin ko su ma irin wannan ne? Wannan kai ka sani, ni ban sani ba. Na wani sani, ni ban sani ba. Kai ka san akwai alaka mai karfi tsakanin wancan da wancan, amma ni na wani sani, saboda ni ban san taba jin labari an ce wani ya kai wani kara
kuma Jonathan yawa Buhari magana an masa relief ni ban taba jin wannan labarin ba kai ban sani ko kana da shi amma mu anan jihar Jigawa mun kai kara jagoran mu yawa yan gwamnati magana sun taimake an wuce fallahi ne abin da sani kenan wannan zargin da kake kusan su ma tsagin shi tsohon gwamna Sule Lamido abin da suke faɗa kenan domin an jiyo shi shugaban jam'iyyar na yanzu kenan mai ci Babandi Ibrahim Gumel yana cewa akwai kullalliya tsakanin ku tsagin ku kenan tsagin Malam Aminu Ibrahim Ringim da gwamnatin APC ta jihar Jigawa sai ya kawo wace hujjar ni na kawo hujja mun kai kara sun yi magana an yi magana an kula kara barka da kara ma fa dan jarida ai barka ji a Kano an higa da irin wannan karar irin kotun da muka saka wannan karar ita ta sauke zaben a Katsina an yi irin wannan irin kotun da muka higa da karan wannan ita ta sauke zaben a Fulata an yi irin wannan irin kotun da muke kara ita ta sauke zaben a Yobe duk an yi haka to me hana Jigawa da yi ina lauyoyin ku suke lokacin da aka yanke wannan hukunci da lauya da alƙali waye gaba a kotu idan an je idan kotu za ta iya gudanar da shari'a ko ba za ta iya ba yawa kaga kwa lauyoyin da muke da su masanan shari'a ne sun san kotun nan za ta iya ko ba ta iya ba amma yayin da kotu ta nuna gazawarta ta ce ba zan iya ba ya za ka yi da ita yanzu akan me kuke ɗaukaka ƙara to akan ba ya zaɓa mazaɓu ba akan kotu ba ta yanke hukuncin da ya dace ba ruwanmu da kotu ba ta yi mana laifi ba ita ce ta kamata ta haka kaskanci nata ne yan jihar Jigawa su kalle ta a matsayin kasasiya irin ta a Katsina ta yi hukunci irin ta a Kano ta yi hukunci irin ta a Yobe ta yi hukunci irin ta a Fulata ta yi hukunci amma ita ta Jigawa ta kasa kenan amma yanzu dan zomo zamu iya cewa kuna tafiya akan abin da kamar ya saba da uwar jam'iyya ma ta kasa baka ganin anya kuwa za a iya samun nasara wannan sabanin nata domin kamar ita tana goyen bayan tsarin da aka ba jihar Jigawa akwai a cikin doka da aka ce idan an samu faction uwar jam'iyya ta goyi bayan daya yanzu za ku yi ƙara ita uwar jam'iyya ma kanta kenan to ai constitution ta yayi idan uwar jam'iyya bata ma ƙara ba kai ta kotu ba muka faɗa ba shi ya faɗa da kansa constitution din kamar yadda constitution Najeriya ce idan Buhari bai daidai ba ga 'yan majalisu to ita zan iya wata dan majalisa idan baka maka daidai ba ka kai kotu shikenan mun tafi kuma ina mai tabbatar wa 'yan jihar Jigawa musamman 'yan jam'iyyar PDP wanda ce ganin kamar abun nan ya yi musamman ma masu goyon bamu da ake ganin an yi da dan karya musu gwiwa billahi la ilaha illa huwa wannan rikicin su dauka yanzu aka fara shi domin su sani idan muka tafi har kotun koli idan suna ganin za a ɗauki abin kamar yadda wannan kotun ta yi to idan Allah ya kai mu hijira ta 2023 idan jam'iyyar PDP ta lahe duk zaɓukan nan ka sa a ranka APC za ta kwaci menene hujjojin ka saboda ba ta da shugabanni da shugabanni ake zaɓar ɗan takara amma ita jam'iyya ta ce tana da shugabanni to kuma ta ce ba ta da dan ta ba takardar ta soke ta ina ta samo su san zuciya san rai zai karɓa a wajen kotu ba zai karɓu ba mu gaya wa kanmu gaskiya saboda haka idan kana fankama kana daga babban riga kana cewa an zaɓe ka a matsayin shugaba ko a ƙaramar hukuma ko a jiha muna mai gaya maka ba a yi zaɓen mazaɓu a jihar Jigawa ba sai an dawo an yi shi idan kuma ba haka ba ga mu ga su ga 'yan jam'iyyar adawa ga 'yan Najeriya ga 'yan jihar Jigawa suna kallo a ƙarshe za a ci zaɓe za a kwace mu ku a PDP muke ita muka fara in kaga ba ma cikinta ko ta mutu ko mun mutu saboda haka saboda wannan ra'ayi namu muka ga ya kamata mu kare kimarta da mutuncinta yanzu misali su tsagen su wannan abun ya faru kuma har an rantsar da jagorori kuma cikin kudiri da su waɗannan sabon jagorori na jam'iyyar suke da shi har akwai batun cewar za su same ku a zauna domin a samu sasanto maganar jihar Jigawa ake a samu mata da ci gaba jam'iyyar PDP ta samu nasara ba magana ake ta wani sabani da yake gefe ba baka ganin kamar ya kamata a ce ku dan sassauta a dawo a haɗa kai yanzu kai tsakaninka da Allah ka taba ga mai neman haɗin kai ya bi hanyar ba doka ba ai haɗin kai ta hanyar doka da oda ake bin sa ka tuna min da abu naji an tambayi wannan bawan Allah cewa me ya alaka tsakanin yan bangaren mu da su ya ai ta wani kama yana magana cewa wai babu wani muni tsakanin na ce alaka ɗaya ce mu yan PDP ne tun 99 ba mu iya cin zabe ba Allah yana gani 99 mun tsaya da duniya ba hutu a matsayin Amurka altoron da su duniya ba hutu da su waɗannan da aka mai din yanzu a matsayin shugabannin jam'iyya mun faɗi 2003 mun tsaya mun faɗi da muka zo 2007 ana so a ci zaben billahi lazi sai da aka sa iya wancan losing team din duniya ba hutu ne kadai yake gaba sakataransa mataimakinsa Baba Taguro sakataransa Rabi Isa Taura waɗannan mutanen su ne suka taho suka taimaka dama su winning team ne su suka ci zaɓe 99 a Jigawa su suka ci zaɓe 2003 a Jigawa aka zo aka kara aka ɗora sun Lamido ci zaɓe
aka 2015 su ne suka yi, shi ya sani tim ɗinsa baya cin zaɓe, saboda haka da aka 2015 ba yi bada ɗan takara ba, ya ture su, ya dawo da tim ɗinsa, ya sa Salisu Mamuda luza ne, ya sa Babandi Ibrahim luza ne, ya sa su Aminu Jahun ba sa cin zaɓe, ba sa ci wallahi ba su iya ba, su in da za a ce ga dan wani abu za su karba, za su ci, za su kada jam'iyyar su, haka muka faɗi zaɓe, saboda alaka tsakanin mu da su shine mu bangaren mu wallahi jajirtattu ne, sun yarda su rasa miliyan 10 akan su faɗi kansila, su bangaren su sun yarda da daddare a kai musu dan kuɗi su karba a kayar da su zaɓe, ba wani abu bane ba su a gurin su, saboda haka wannan shine alakar kawai da ke tsakanin mu mutane ne a bangaren mu da jajirtattu wanda cin zaɓe ne a gaban su kuma bangaren su lalatattun mutane ne waɗanda su inda za a ba su kuɗi ba siyasa bace a gaban su, ba ra'ayi bane a gaban su, ba jam'iyya bace a gaban su, su kawai matsalar siyasa a yi su samu. Wannan shine alaka da nasi ne. Idan kuma yana nufin alaka haka ta rayuwa, mu an musu mutuwa suna za mu musu gaisuwa, mu mahaifin gwanga Allah ya ji kansa ya mutu ba su zo ba, jagora bai zo ba, Allah ya ji kan kogunan haɗe ya musu jagora bai zo ba, saboda kawai siyasa, saboda haka bai da wani hanyar da zai ce mana wai muna da kyakkyawar alaka ko menene, mu ba mu damu da kyakkyawar alaka ko rahinta ba. Fatan mu shugabancin jam'iyyar PDP rehin jihar Jigawa ya hau tsarin da zai ci zabe, shikenan ya dawo hannunku kenan, ba sai hannun mu ba. Kafin a kai ga wannan abun fa mun zana mutanen da a yanzu suna cikin shugabancin nasa muka ce a basu jagoranci, ya ce a'a, to kaga ba yi kenan ba, shi kawai ransa waɗanda za ai ya gaya ma, ya ce wai in an zo zaben shugaban dan takarar delegate wanda jagoran sa a gaba za su yi, to ba haka a siyasa ko a bangaren ku ba wanda Malam Aminu Ibrahim Ringim ya sa a gaba kuke yi ba? Yo ina ruwan Malam Ibrahim Aminu Ringim da shugabancin jam'iyya, tsarinsa idan an samu shugabancin jam'iyya wanda za a ci zabe shikenan an hanya ta gyara, daga wannan babu wani abu. Wannan kai da Allah, wannan zaben da suke magana sun yi, ka san da an muna da shugaban jam'iyya na riko right honorable Umar Isa Mungadi, billahi la ilaha illa hu bai san da zaben ba. To baka ganin ko wa'adinsa ne ya kare? Wa'adi ina da takardar da aka turo masa an kara masa wa'adi bayan ya kare, ina da aka turo masa na uku, har yau har gobe shine kantoman jam'iyyar PDP a jihar Jigawa, mu yi maka sani har yanzu ba cire ba. Na rubutu a Facebook na ce ni ina honorable Umar Isa Mungadi matsayin shugaban jam'iyya na jihar, ni ban ganshi ba. Waɗanda suka turo shi suna da bambanci, ina zuwa mana he zo kasa he yi comment yace Malam Haruna zan zo rantsuwa da hannun oba, na ce Allah ya taimake ka, an rantsa lokacin itimin kaga wannan rantsuwa da duk waɗannan abubuwan ya kamata a ce yana nan aka yi, kuma su ma shi turo shi aka yi, dakata wannan abin an turo wasu, to an dakata waye turo ni kantoma, ba kantoma aka turo, an turo masu gudanar da zabe, su ne za su yi hannun oba. To baka ganin kamar ko ban ansa su ne za su yi hannun oba, iya yiwa tsarin jam'iyyar kenan, wanda ya zo gudanar zabe hannun oba ya tafi, jam'iyya fa ake magana da wanda ya zo zaɓe, so da aka ya kamata wannan bawan Allah yana da haƙƙi a zo a yi zaɓen da shi, amma saboda zaɓen ba bisa ƙa'ida ba ne, ba abu ta kansa ba, aka watsar da shi, ya gama musu amfani, saboda haka aka watsar da shi, bai san an yi ba. Wannan ƙarin hujja ce da suke tabbatar musu cewa wannan zaɓe nasu su suka tsara wa kansu, wallahu a'lamu. Mu dai abin da muka sani in muna raye cikin ikon Allah sai an dawo an yi zaɓen mazaɓu a jihar Jigawa, duk girman mutum, duk kasaitarsa, da haɗin kansa da gwamnati, muna da kyakkyawan zaton cewa insha Allahu kotu za ta yi aikin ta bisa gaskiya da ka'ida, kuma za a dawo za a ruhe zaben nan, kuma za a zo a yi zabe na gaskiya insha Allahu. Muna da wannan kyakkyawan fata. A amsar da ya amsa shi sabon shugaban jam'iyyar na jihar Jigawa ya nuna cewar yanzu wannan kara da kuka ɗaukaka, idan misali ba su samu nasara ba ko kuka samu nasara, su masu biyayya ga doka ne, ku idan aka ce kuma ba ku ƙara samun nasara ba a kotun da kuka ƙara shiga, ku menene abin da zai kasance a gaba? Kaman bayanta tabbata ka baka abin nufi shine yanzu kun ɗaukaka ƙara akan cewar ba a yi zaɓe akan ka'ida ba, saboda haka a dawo abu ka'ida, sai kuma kotu ta nuna cewa a abubuwa sun tafi yadda ya kamata, ya za ku kasance? Dama na ga maka dalilin da sa wannan kotun ta yi, idan kuma kotu ta gaba wadda ba ma tamanin haka ta yi haka, ai na ga ma tun farko to an yi gini akan tubalin toka, itimin ko mun ci zaɓe wata jam'iyyar ce ta ci, dan ba mu da shugabannin mazaɓu wanda kuma su ne harsashin yin kowanne shugabanci. saboda haka idan an yi haka duk dan takar da ya tsaya a wata jam'iyyar ya tabbatar shi zai ci zabe, dan ko mun ci zabe za a bashi, saboda ba mu da shugabanni a mazabu. Kuma billahi la ilaha illallah ina cikin PDP ne da zan je kotun ba da heda, duk wanda takardar sana hannuna in an yi karan PDP za a kwace mata shugabanni, ni Haruna ya abu dan nomo ni zan wanke riga ta tafi wallahi in je ba da heda, ta lalle ba mu da shugabanni a mazabu, a kwace abin da aka samu. Ba ya fi ba wannan shine. Yanzu a ƙarshe saboda yanayi na lokaci, ku yanzu tsagen ku menene abin da za a iya cewa takamaimai kuke bukata domin a ce an dawo an haɗu ana tafiya guda ɗaya? Duk magana bata kai nan ba, mu dai bukatar mu ko za su zo a tafi daidai ko ba su zo a tafi daidai ba, ko za su yadda
ko ba za su yadda ba, ko zai musu daɗi ko ba zai musu daɗi ba, ko zai mana daɗi ko ba zai mana daɗi ba, a dawo mazaɓu a haulayi a irga cewa a fitar da shugabannin mazaɓu na jam'iyyar PDP domin su ne harsashin gina komai. Idan bu mu yi wannan ba, jam'iyyar a rushe take. Wannan yakin nawa ne, na duk wani dan jihar Jigawa ne, na kowa da kowa ne, domin in dai yana da kishin jam'iyyar PDP da su zaɓe kuma a kawar da masu haɗin kai da gurugudu da ƙoƙarin ganin cewa na gama mulki wani ya rufan asiri zai kawo wanda zai masa asiri, to lalle wannan yakin na kowa ne, lalle wannan yakin na kowa ne. Idan mutum ya tsaya to yana nan yana gani za a maida hibawa, wanda kuma idan mun yi haka mun ci amanar su Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansu, da suka ya duka suka ya aski da kwalba lokacin ne aka daure su aka yi musu komai da komai. Wannan duk wanda ya haka, mu matasan yan sata muke da yanzu haka mun ci amanar su. Allah ya ubangiji kada kuna wannan da za mu ci amanar waɗannan mutanen a siyasance. Dole a zo abu doka, dole abu doka, dole abu doka, dole abu oda, shine maganar mu. Haruna Shaibu dan Zoma kenan, wanda muka ɗibi kimanin rabin awa muna tattauna da shi a cikin wannan shiri na musamman. Saboda yanayi na lokaci masu sauraro za mu katse shirin a daidai wannan lokaci. Haruna Shaibu dan Zomo muna godiya da aka kasance tare da mu. Ni ma ina godiya kwarai da gaske. Tare da Haruna Shaibu dan Zomo akwai waɗanda suka rako shi, waɗanda suka hada da Imboka Hadeja, Abdullahi Jikan Kaura, Lawan Ismaila Jeji da kuma Jarumi Umar Laduwa. Sunana Kabiru Zubairu Birnin Kudu, nake mana fatan alkhairi. Rana ta fito ta hanke gaban sa hanke bayan ma, ta hanke gudun da arewa a fili sai a nuna ma. PDP kasa duka al'umma sun yarda kan karba, su mai son gaza ya to ai PDP a gyara kasa ta. Yan Najeriya mu zo mu PDP a gyara kasa ta.